Tunda wannan abin ya faru, yau kusan sati guda kenan baka zuwa inda nake. Kin tabbata kuma ya wuce? Babu komai babu abin da ke damunki? Me yasa kake tunanin kamar akwai abin da nake boye min? Haka kawai nake ji jikina na bani cewa akwai wani abu da kike boye min. Wallahi ba komai. Tsakaninki da Allah, fi sabilillahi kina so na har cikin zuciyarki? Ba zan ansa wannan tambayar ba. Ina so zaki mallaka min kanki na iya yau kadai. Babawan Allah, ka ji tsoron Allah mana. Ke har wani tsoron Allah kike da shi? To wallahi na fi ki tsoron Allah. Kin ga ni ba zan takura miki ba. Idan kin amince, fine. In baki amince ba, fine. Ga kofa nan. Na shiga uku na. أبو نزير أبو نزير أبو نزير أبو نزير أبو نزير bazan iya ba wallahi bazan iya ba ke da kika je ba kya san shi to me a ciki dan kin yi abin da kika saba yi Abu Nazir idan ma ba na son Sada yanzu babu komai a cikin zuciyata sai son sa. Abu Nazir baya son laifina kuma kullum kokari yake ya ga yana kare ni kuma yana so na fiye da yanda yake son kansa. Ni ma ya zama wajibi na koyi son sa don na saka masa kuma na fara ji a raina zuciyata ta fara watsi da duk wani abu marasa kyau. Wallahi ba zan ƙara cin amanar mijina ba. Idan kika fita ɗakin nan asirin ki zai tono. Na gwammace asiri na ya tono akan in sake sallama kaina akan wani miji da ba mijina ba. Amma ina roƙonka da ka ji tsoron Allah ba kaina nake tunawa ba. Ina gudun tashin hankalin da mijina zai shiga. Babu abin da zai hana ni fitar da maganar nan. Ki sa a ranki. Ta ma fita. Ka ji kaina don Allah ka taimake ni. Kar ka fitar da maganar nan. Ta sai son sa. Abu Nazir baya son laifina kuma kullum kokari yake ya ga yana kare ni kuma yana so na fiye da yadda yake son kansa. Ni ma ya zama wajibi na koyi son sa don na saka masa kuma na fara ji a raina zuciyata ta fara watsi da duk wani abu marasa kyau. Wallahi ba zan ƙara cin amanar mijina ba. Idan kika fita ɗakin nan asirin ki zai tono. Na gwammace asiri na ya tono akan in sake sallama kaina akan wani miji da ba mijina ba. Amma ina roƙonka da ka ji tsoron Allah ba kaina nake tunawa ba. Ina gudun tashin hankalin da mijina zai shiga.
akwai lokaci komai ya je za ya dawo makanta an so ai zai fi kyau in a juyo haƙuri an so a rai da zuciya za a so kai haƙuri ka yafe min. akwai tallafi da duk mai so za ya bayar mutum za ya so mutumin me kika mun ya na kin dawo kina kuka yanzu nake tunanin nan jin da kuki me faru Ba a kira ka a waya ba. kira waya wa zai kira ni kuma waya ba wanda ya kira ni Ni da ya kira ka ma ya gaya maka na huta. Nazir. Wane ne zai kira ni? Kuma daga ina? Babu kowa. Daga gidanku ne za a kira ni? Ko kuma a'a daga ina ne? A'a. To daga ina ne? Abu Nazir, ina son ka san da wani abu guda ɗaya. Duk abin da zai faru daga yanzu zuwa nan gaba, ina so ka san da wani abu guda ɗaya. Ina son ka. Wallahi har cikin zuciyata ina son ka. Kuma har abada ba zan daina son ka ba. To, Jamila wannan ai ba sabon abu bane. Kin saba gaya min wannan. Ka duba cikin idanuna. Na tabbata ba ɗaya suke da wanda ka sani a da ba. Kuma dan Allah ka yafe min duk abin da na yi maka a rayuwa. Abu Nazir so zai yi riba inda a zuciya hankuri ya yi kaimi. Jamila, na yafe miki duk wani abin da kika taɓa yi min a baya da ma wanda zaki a gaba duka na yafe miki. Akwai lokaci shi ne wallahi shi tallafi da duk mai so za ya bayar mutum za ya so mutumin da yes sir, we are all set sir. Sa wanda zai kai kudin yayi gaba ba wanda zai gane mun Allah da sa. Okay, thank you sir. Okay, you guys are you ready? Yes sir. Good. Abu Nazir, Abu Nazir. Tun kafin ya kira ka ya fallasa gwamma tun farko ne in fallasa kaina. Jamila, me ya faru da zaki fallasa kanki? Ƙarya ne maka Abu Nazir. Ranar da aka yi garkuwa da ni ba wurin Isa mai kaji na je ba. Mun fita ne tare da wani alhakin ka ya bi ni aka kama mu tare da shi. What? Da wani? Wai kenan wannan? Sunan shi Safuwa. Mun kai wata 3 muna fita tare da shi duk lokacin da ka yi tafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamila? Na zaɓi na faɗa maka komai. Ko da za ka rabu da ni ka taimaka ka yafe min saboda ba na son mutuwa tare da hakkinka a kaina. Jamila, gaya min duk abin da ya faru wanda ya kamata ni in sani. Abu Nazir, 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 Abu Nazir. Akwai lokaci komai ya je za ya dawo. An kashe shi wallahi. An kashe shi. Jamila. Na'am. Share hawayenki.
har abada na yafe miki. Kuma ina so ki taya ni da addu'a. Insha Allah ba zan sake bijiro miki. Abu Nazir, wallahi ina son ka. Babu macen da ta yi dacen miji kamar ni a duniya. Ban taɓa tsammanin idan na faɗa maka wannan maganan za ka sake kallo na ba. Na yafe miki. Kuma kin burge ni kwarai da gaske da kika bijire wa magana wancan da yake so ya amfani da dama saboda ya san wani abu da ya faru tsakanin ki da wancan mutum. Kin burge ni kwarai da gaske. Ina so za ki bani lambar shi, ni zan kira shi, zan bashi ko nawa yake so saboda kada ya fitar da wannan magana. Abu Nazir so zai yi riba inda a zuciya hankuri ya yi kaimi. Abu Nazir, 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 Abu Nazir. Abu Nazir, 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 Shisha, harbe ni shisha. Abu Nazir, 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 Abu Nazir. Ila wasu lokutan ko idan wasu lokutan sun wasu abubuwa. Jiya na sai. Hello? Zaki, ina gaya maka an kama dunga. Rago ne ba zai iya jure duka ba, zai fallasa mu gaba ɗaya. Sai ka san saboda ina da tabbacin wayoyinmu a on track. Muna kama hanya zan bar gari a yanzu haka ina bypass. Da duk mai so zaya bayar, mutum zaya so, mutum yana so ya koyar, a bar ɓoye so don zuciya kar ta kayar. Wuya ko uku ba, wata ran ita sai ta sauyar, tunda ɗalibi sai ya raɓe gun malami. Abu Nazir, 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 So get down! Abu Nazir, Abu Nazir. Ya dai? Ba komai. don zuciya kar ta kayar. Min kam Jamalu kam andi no mi nanata hala mako bo
tani wona ha jotta o famanayyam laabi mi tokki feere ngam mi famtina mo ni mi doydi mo do dey. Lalle Jamilu a wala hakkilo. Nder rewbe en mari fattudo pat ko handir worongo a rella ma waddintam de a wadda bi film ngam a wala hakkilo. So inde elto kam na se to a hedi wado film a tawat. A foti ayya bi mo dibbo ma wala elto ay. Ummu dillo. Allah rene wala ko defeten fa. Wala ko ngami irin yam go sede wallahi. Jotta to mi wurtina shen hemi nana ba i yam murtini ya bandu am da. Chapande joy kade hando mo. Yello olo jori hado hande balde mako sappo e didi ko ngatten e mako min bara mun mana min bari modibo min bari debbo mardo redu min bari bikoy haba gaduru an kam ko dume bara tan a wala imana kuna bende ma do sati kolon alaikum. Kuma? Wanki kike haka da safan nan ke da kanki? Abin da ya rage bari mu wanki. Bari, kwalli biyu ne kai. Ina son dan wanki ne motsa jiki. Ni fa ban gane maka ba. Na ga kamar kana cikin damuwa. Ba komai. To ni ke san. Ba gidan mu za mu je ba. Dan za mu je, amma akwai inda na tafiya. Wai haka? Ina zuwa. Me yasa za ka bar ni kaɗai? Kaga, ka je kasuwa gurin mutumin nan da kake karɓan kuɗi a gurin shi, ka ce mishi ne na tubo ka. Yes sir. Alhamdulillah, ai na sani, zuwa na ba za ta faɗi kasa banza ba. Dole asirin mutanen nan sai ya tono. Gaskiya ne. أبو نزير